wannan jam'iyya tamu mai kayan daɗi. Ina jan hankalin wa'annan da wa'anda ma ba su taho ba. Yau Allah ya sa mun karɓi sama da mutane 200 a wannan gari na tsalle. Cikin ikon Allah a ƙarƙashin jagora dan takarar majalisar tarayya wannan rabin Muhammad Ciroma na Laraba Balaraban Arewa wannan tafiya tamu kuma wannan dama waccan jam'iyya ta tsintsiya wacce suka taho wannan jam'iyya tamu mai albarka ta NNPP mai kayan marmari mai kayan daɗi. Yau Allah ya taimake su sun shigo kayan daɗi za mu ebi daɗi da su. A madadina ni ɗan takarar majalisar jiha na ƙaramar hukumar Gabasawa. Allah ya jare su. Abdullahi Zakirai. Madadina da matasa na wannan ƙaramar hukumar Gabasawa. Sai mai matasa.